kicin zamu je. Na ce kai a zo maza. Alhaji, percentage ɗinmu miliyan 2 ne a cikin wannan business ɗin, kawai a ban wannan business ɗin. Ba hajiya, ta za ki ce a soke wannan contract ɗin? Kin san me za a yi? Yanzu bari in sa kawo mana abinci, sai mu samu mu ce mu ci gaba da tattauna. Ga ma abincin nan ma ya zo. Assalamu alaikum. Yalla mai gashi. An kawo Maisuna. Ni ci sha duka akwai. Wanda kicin zamu je. Alhaji ko hajiya mu je. Wanda kicin zamu je. Oga, na ji faɗo wancan garan wani glass ne ya fashe. Ubanka ne ya fashe. Abincin da Jato ya je siyo ne duk ƙasa a ciki. Habaranka shi daɗe banda kai zaka aike Jato ya siyo maka abinci a bakin hanya bayan ga gagarumin kicin din na wanda ake walakani da wanda kicin. Oga ai ka ci abincin wanda kicin ai karshe kenan. Wanda kicin ina ma san ganin turai ba tare da su fita ba to ku gaizo zuwa wanda kicin domin kallon nesa a kusa. Wani abin sai wanda kicin suna da nau'i kala-kala na abinci kamar su meat pack, samosa, hearty burger box, meat pie, chicken salad, peppered chicken, yam balls, white rice and shredded beef with sauce, wanda special rice. Sa'an nan ga kayataccen wajen zama. Wanda kicin ba ta tsaya nan kadai ba domin duk wanda ke bukatar ingantaccen abinci a wajen bikinsa, suna, naɗin sarauta, taron siyasa, wanda kicin na da ingantattun ma'aikata waɗanda za su tare don muku abinci da abin sha iri-iri. Wani abu sai kun zo wanda kicin. Rashin mu na nan a number 25 Shehu Lamino Road, unguwar Rimi GRA, directly opposite Daraja Supermarket. Muna da tona sama wato wannan haka ne. Wanda kicin zamu je. Muna fasa musa to kowa ya zo haka.